ma kawai mun zo kawai kai. Kana so ka tafi gida kai da amaryarka? Wallahi. To ka taya ni addu'a har a ga amaryata nima Jamila. Hello, kana ji na? Yawa kun isa lafiya? To shi kenan a ajiye su a basu ruwa da abinci. Idan mai gida ya zo, sai a nuna masa na san zai yi farin ciki sosai. A'a, ba na son tsawaita magana yanzu. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zai ba ku kuɗin sai ku dawo da su. Na san zai yi farin ciki sosai. Dan ya jima yana neman irin wa'annan. Lafiya ke kallo na? La gashin shine wanda ya sati da sai ba. Me yake faruwa a nan gurin ne? Shine wanda ya sati da sai ba. Ke? Perfect. Kai dan sanda. Ku kawo mun shi nan. Kamar yaya? Sai baka da mutunci na. A tsaya mana. Tsaya mana da Allah. Ba zan san ba haka. A sanna a hankali duk abin da kuke shukawa. You are finished. Ka sa AC kwana kan kujera. Tambaya kake yi? Dan ka daɗa ban dama in masa taku ɗaya. Faɗa mana inda anti take. Wallahi yalla bai ban sani ba, na gaya musu tun a can ban sani ba. Tun kafin cikin kai gaya maka bayani malam. Ban san inda take ba, wallahi ban sani ba. To naji baka sani ba. Ga da mutum da ya dauke su. Wani mota ne? Ban san inda take ba. Baka sani ba. Wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Baka sani ba? Za ka yi bayani. Bari in gaya maka tun da aka kawo ka hannuna nan wajen. Bari in gaya maka sai ka yi bayani. Saboda ni ba a taɓa kawo min bincike an koma ba amsa ba. Ai muna da masu ɗauri a nan dan ubanka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Muna da masu ɗauri na gaya maka. Ashe dai kana da wayo. Ba ni bayanin in ji. Na san inda suke. Kama da bayani na ta in ji. Kaga, ni fa yanzu yunwa nake ji. Kuma kaga tafiyan nan akwai saura. Za kuma mu iya zuwa gidan oga mu tarar ba abu. Gaskiya ne. Hashin bari in gaya maka rabona da abinci tun safe wallahi ciki na yanda ka san an mun ya sa haka nake ji. Mun ba da abinka muna tafiya 30 dare karfe 2:30 dare muke a Frozen ba. Kuma ga mu a bayan gari gu kamar jeji. Yanzu ina kake ganin za mu samu abu da za mu siya masa a ciki. Kamar wannan ya san zancen da muke. Wancan ba hasken nake gani ba kamar na me nama? Amma Hashim me nama cikin 30 dare karfe 2:30 ake a Frozen ba. Anya ba aljani bane kuwa? To ko aljani ne akwai ayar da ta haramta ciniki tsakanin dan adam da aljani ne? To Allah ya sa dai halattacin nama ne. Malam ko naman jaki ne sai mun kwashe shi. Dan sai na cika ciki na tab. To duk ba wannan ba. Yanzu hajojin nan namu da suke bacci ya zame su. To kai kanka yanzu ne kace bacci suke. Kawai za mu bar mota a kunne mu kunna masa AC. Kaga kuma gilasan mu daman duhu ne da shi. Sai mu rufe su a ciki. Su tashan AC suna baccin su ba wanda zai gama me ke faruwa a cikin mota. Wato naman nan ka dage sai mun je mun ci Allah ya sa mu tarar da kare. Yaya ne? Ni hawa mutumin nan gaskiya tsoron sa nake. Anya ba na mutane. Matsala ta da kai ka fiye tsoro wallahi tallahi. A'a ka san fa an ce dare maboyin mugu fa. Dare daren mu kenan.
barkan ku da zakkowa ku ƙaraso mana. Ku ku ƙaraso. Haba, kai mai nama, fara yanka naman nan. Na'am? Yanka mana na ce. To, kamar na nawa an ka yanka? Ai kawai ka yi ta yanka har sai mun ƙoshi. Ka tashi. Ka kwanci. Wallahi ba ka kwanta. Ka bar ni da wahala. Kai kana ta kwanci. Azamin nama. A za shiga wuta. Wallahi ba ka kwanciya. Ka ci sara. Wallahi ba ka ci sara. Ranka shi daɗe, gashi an aza muku naman ga. Yajin shi na ciki. Me nama? Na'am. Da Allah wai ni ko tambaye ka mana. Kai ko dan Allah a rayuwarka ta duniya me ya baka sha'awa? Ka guraren da suke cikin gari ka bar su ka dawo nan bayan gari jeji. Inda ba kowa kuma cikin talatainin dare ka zo ka zauna ka kafa wannan tukuma. Suwa kake sayowa da nama? Gashi nan ku kun sai. Ku kun ka sai ko duk zaman ku mun kai. In ba ku wallahi ba mu wagga zaman. Ba ku ba mu yin wagga zaman. To shine kuma har sai ka dinga kaiwa karfe 2 dare? Wallahi haradin ganan da ka ganni har kwana ni kai. A nan gurin? Kwarai. Saboda masu tahiya wallahi in ba su zo sun iske mu ba abin sai ya jin musu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai kokari fa. Me nama? Kace? A'a. Ke mana. Wagaran ka shi dade kuɗi na me ka ku ji min. Wallahi ina tsoron Allah ina tsoron wagara yawa ku ji min. Kaga. Alheri ne akai maka sa aljihunka kawai. Alheri ne akai maka baka so shikenan kawai. Allah shi saka da alheri. Yau to ba gara yau gata wallahi na dauka sai sun je min. Kai ka tashi ka kwashe wagga kaya ka kashe wagga wuta wallahi kakata ta yanke saka. Allah ka saka su je min. Kace to ban bayani ce yana bai kun mun rai ana ku mota zan kai ku gidan da suke za ka kai mu an kai da barka ne ya dai sanuko an kai da AC ne turo mu to ce ka tambaye shi ma babban barawo ne an ji shi yana wai akan sace antunmu da akai hada shi sawun shi ai da ma wajen wannan zan kai ku shi ya turo motar da aka dauke su aka tafi da su shine Ni Ahmad, ni anya a cikin hayyacin da kake kuwa? Ina cikin hayyaci na mana, kai ma tun da ka shigo bayani za ka yi kai bayani kawai kowa idan na shiga nan bayanin. To bayani akan abin da ban sani ba. Yi mun shiru. Na shiga uku. Za ka ba mu bayani malam, ba mu bayani da ce. Illa bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ba ni bayani da ce malam. Kanku wallahi na ga muku an conclusive na ringa ga muku kenan sai an ta Jamila ta fito. Da Allah alfarma nake nema so nake da Allah ina so zan yi magana da ranka da Kai laushi kenan. Na ka sassauto kana magana ƙasa-ƙasa. Wallahi akwai matsala. Allah ka gani. Dan nema. Sa ango ne yake sai magana da kai. Ka bar shi mana ya ƙara so ya gaya min abin da yake so ya gaya min. Ka sani ko zai ba mu wani muhimmin labari ne akan an gano inda matata take. Ko da ba matata kaɗai ba ma. Ba mamaki. Bismillah. Akwai yan uwanta ma a ciki aka ce ko? A to mu nawa muka sani. Kai da Allah da zubu ko ma ta dubi bi gabu. Sai ka ce sorry sa. Ha! Ha! Ka zauna. Sorry. Ha! Yalla bai. Allah taimake ka. Ina jin ka. Allah shi ma sifi. Ɗan ka daɗe. Don girman Allah, don darajar Allah,
alfarma nake so don darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so don Allah. Kai, kada ka ciji waga a kunne saboda za ka iya komai wannan a hannu kake ba abin da ba za ka yi ba. Ka biya hankali. Dan Allah, so nake a taimaka min. Ka san yau shi ne daren aure na farko. Na sani. Ka kuma san yadda daren farko yake a aure. Musamman yadda ake sayan kaji, zabi, lemuka ake zuwa a tar amarya da shi. Da ma sauransu saboda ƙarfin ɗamara. Ɗan ke daɗe. Wallahi amaryata ta gaji ta yi tilis. Kuma ranta a ɓace yake. Ɗan ke daɗe. Kuma babban matsalar da muke gudu shi ne da ranta ya ɓaci aljanu ne da ita masu hegen ƙarfi. Na rantsi da Allah idan aljanu suka ɓalle gurin nan ba ni iya riƙe ta. Ita? Na rantsi da Allah. Amarya, dama kina da aljanu? Ni? Aljanu kuma? To haka ya gaya. Ni lafiya ta kalau. Kauto, za wayo kenan ka so ka yi min taimaka. Wato ka tafi kai da amarya ku je ku kwanta ko ku huta. Haka dai nake fata. Ni kuma ku banna a nan gurin. Ban san inda matata take ba, ban san a wace duniyar take ba. Allah zai bayyana ta. Bara ga maka. Kaga yadda kake son amaryar ka? Ko kwata irin san da nake wa Jamila ba kai ba. Za shiga taitayinka baka san komai ba a soyayya. Haka ne. Dan jariri ne kai a soyayya. Ni kake zuwa za ka yi wayo. Akwai larura. Ina yi tsarkin Allah ranke da in ka san da larura da ke damu wani. Yalla barka ne. Akwai Alhaji Iro ya zo yana waje ya ce na son magana da kai. Na ga mutumin ka ne shi sa an ce bari an ga maka. I'm sorry sir. Alhaji Iro. Ranka yake. Ka ce masa yana fitowa zan zo mu shi. Okay sir. Ashe akwai ƴaƴanka tare da mu. Akwai ƴaƴana wallahi. Tun ɗazun muke jiran dawowarsu. Ba su dawo ba. Dan karfe 2 ta wuce. Na ce gaskiya wannan abin ba na zama ba ne. Kuma duk wayoyinsu aka shi. Maybe ko batirinsu ya mutu ko ba caji. Amma suna nan tare da ni ai tun ɗazu saboda akwai binciken da nake yi har sai na gano inda gaskiyar take. Ikon Allah. Ashe mu da ce taɓa cikin labari. Wallahi Alhaji. Shi yasa hankali na ya tashi. Na rasa yadda zan yi. Gaba ɗaya na tarkata su suna tare da ni ina bincike har sai na tabbatar da cewar matata ta bayyana kafin in sake su. Dan Allah. Haka in dai ka taimake ni ka bani ƴaƴana guda biyu da tafi da su gida. Madan kuma insha Allah za ta bayyana. Ba komai Alhaji. Zan saki ƴaƴanka. Za ka tafi da su yanzu. Duk matan zan sake su za su fito yanzu. Zan bar mazan. Saboda tunanin da nake da kuma zargin mazan na fi zargi. Yalla wai, wallahi ni ma da matata a ciki. Me yasa ka bar matarka ta zo gidan biki? Wallahi yalla bai itan ce in dai akan biki ne so dai kawai ta ce dai a rabu. Kuma kai tsoron rabuwa kake kenan. To yalla bai wa zai so rabuwa ai ba daɗi sai dai ai haƙuri. Alhaji Iro. Ranka da dai. Ba damuwa. Zan sake su yanzu za ku tafi gida. Ba masu ba duk matan kamar yadda ne alƙawari. Zan sake su. Zan rage kawai abokan angon ne za su zauna tare da ni har sai gaskiyar da nake nema ta bayyana. Har sai matata ta fito. Sai faru muna godiya. Ba komai. Mun gode labai. An gansu? I told you ba na son magana banza. Idan har ba a same su ba kar ka kira ni. Kuna ji na? Duk wacce mace ta tafi na sallame ta. Kun ji abin da na ce? Matan kadai na sallame su. Duk wadda ta ga cewar za ta tafi, to idan gidan ubanta za ta tafi, ta tafi. Idan kuma gidan mijinta za ta tafi,
shi ma tana da dama ta tafi. Iya mata! Mata! Maza is inconclusive. Mata conclusive. Haka zalika amarya, ke ma za ki iya tafiya idan kina so ki tafi. Za ki bar angonki zuwa gobe ko kuma jibi har lokacin da bincike za mu gama shi kuma tabbatar cewa na yi ido 4 da Jamila. Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba daya. Wai shin su ba su san me yake faruwa bane a nan gurin? Ko sun sani ba zai zo ba. Kuma zai taɓa barin wani ya zo ba. Saboda babu yanda bai yi da ni ba akan kada mu yi biki. Ba ya son bid'a, ba ya son kiɗe-kiɗe da raye-raye. Na je na kwanta na dinga mishi kuka akan ya bari. Za ki iya zama tare da mu. Ba mu kammata. Ki abu ɗaya tambaya kai. Wallahi mutumi na kana ban mamaki. Ka san cewa ko kura ba ta kai ka cin nama ba? Nama, kame da nama ka tamkar abinci. Mutum da kuɗinsa ka hana shi cin nama? Kai in fa mutum yana da kuɗi bai ci nama ba to bai more wa rayuwarsa ba. Lallai. Ka ganni nan zan iya rayuwa da nama zalla. Nama zalla? To lallai kuɗina mai tabbatar maka da cewar asibiti ya kusa ya cinye kuɗinka. A'a, ya dai? Matsalar nan ce da ta sake dawowa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Motar nan ta kwafsa mana. Gashi kuma wayar oga a kashe. Bare ma mu kira shi a sake turo mana da wani motar. Gamu da jagwal. Ga sanan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Sharin karfin nasara kenan. Gashi ni ban san komai akan motar nan ba. Motar ta zo da ma abinda za a yi. Dan bude kan mu duba abinda za mu duba. Duk da dai ba wani abun ka sani a cikin ta ba. Dan wallahi muka kuskure gari ya waye mana muna nan gurin. Wallahi kashin mu ya bushe. Tunda ka san lissafin nan. Ka san dai ba za mu bari gari ya waye. In dai gari ya waye mana a gurin nan motar nan ba ta tashi ba ai da matsala. Kai abu na kai da kace abu na sabo kuma abin nan sabuwa ce ba mu san kanta ba. Ba abin da na sani akan ta. Malam ka san fa duk yanda za a yi dole ne mu san abin da za mu yi akan motar nan. Dan Allah kafin gari ya waye. Shiga dan Allah ka jarraba mana yi mana kiyaye mutane yi mana kiyaye. Wannan shine abin yin ka je ka jarraba mana kan gari ya waye nan mu zo asirin mai tuni mana ki in tumci. Kai da jikinka dan Allah dan Annabi ai kaga irin dan ƙarayi ta tashi ka dan ƙare dan Allah dan Annabi ka dan ƙare wai yanzu me abin yi ina ga tunda motar nan da ta ki tashi ya zama dole mu nemo makaniki a wannan daren a ina za mu samu makaniki a wannan tsakar daren okay kana so kenan sai gari ya waye zamu ce zamu nemo makanike asirin me gama tonuwa ko ga jagul a tattare da mu ba mu da ragowar sinadari ko kadan wanda zamu zuba wa yaran nan fa ka kuma sani ga motar nan ba ta tashi balle mu kunna musu AC shi kuma oga ya kama ya kashe wayarsa balle mu kira shi ya turo mana wata motar in yaso in bar wannan zamu yi anan mu batta kaga yanzu ga motoci sun fara wucewa gari ne ke neman wayewa gaskiya fa akwai matsala akwai babbar matsala fa ba dai mutane ke hanguwa ba kamar da dai ba 'yan sanda ba ba da wannan
za ka ce min wannan shi wanda kake so kai mu wurin sa? Wannan shi ne gida na. Shi ya kuma motar da ɗauke su. Shi ne ma ya san inda su yi. Kai, Malam Sani. Ina hatin mu take. In ce ko dai ka je da duka na yake. To ba ni bayani. Na ji wallahi halin da nake ciki yanzu. Wallahi na wannan sai na tafi asibiti. Gaskiya ba za ka sana sai ba dan ban ga laifin da na aikata ba. Laifin me na aikata da za ka sana sai? Yalla bai I know my right. I know my right. Duk abin da kuka yi mun ana wallahi sai na rubuta petition akan ku. Wallahi aiki. Yawwa ya aka yi. Shi ba ban barawo yana da cikin masu laifin ba. To, ta mun tashi ki rubuta petition. Kuma wallahi sai ne kodin mata sai mun ji ko. Oh, yes I know my right. Shikenan. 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 Ga mai gidan namu gaba daya. Kamayya. Shikenan. Kamayya. Yalla bai gidan ni zan yi tafiya ko. Ka tafi ina. Oga. Ni ne me? Ban gane ba ni ne me? Ni ne me? Kai ne za ka yi shari'a da aiki? Kake cewa za ka masa petition ko? Ina hatin mutum kafin cikin ka ya gaya maka. Ina ban baki. Akan banza har wani sheki yake da haramun. Ina hatin mu nake. Shin walla in dai magana gaskiya ta kun kaso. To, gidan shi shina nan gaba kaɗan in ta in biɗo muku shi duba muku wagga mota. Amma fa abin da na san yana gyarawa a kori kura shi ka taɓawa. A kori kura? Kwarai kuwa. Da Allah rabu da shi ba zai iya taɓa wannan motar ba. To kai in ban da ma abinka ina mai a kori kura zai taɓa motar nan? Dan adam rena shi kai. A ta a biɗo muku shi Nura shi ke shi duba muku mota Nura. Nura ba shi gyaran wagga mota. Na ce Nura ba shi gyara. Ha? Gyara shi kai. Da Allah kaga ka kaska mana surutu je ka kira shi mu gani. Ka te ka ajje min. Ka te ka ajje min. Yanzu ni ka sa abin da ya kamata? Menene? Ina so in sauke wannan bayan Allah gilas saboda su dan sha iska. Amma kai san gaskiya aka sauke gilas din nan riski ne. Saboda waɗannan 'yan matan da suke ciki ba ma son kowa ya gansu. Amma kuma ka san zaman su ba AC shi ma riski ne ko? Sauke gilas din ma riski ne. Shikenan wannan dare dai ya riga ya lalace kwata-kwata sai dai wani daren wannan dai ya lalace wannan daren. Wai don Allah me yasa kake ta yawan kira dare aba. Yau ina ango ban kira dare ba rana zan kira? Rana kin san tanadin da ne? Kai, na rantsa da Allah an cuce ni dai an cuce ni, wallahi an cuce ni, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren. Kai, Allah ya isa, Allah ya isa. Kula fa. Insha Allah yanzu nan komai zai zama lafiya. Ya very stupid. Wai baka izini buɗe mutane uba? Me za ka yi? Matsa mana ko baka ji ne rufe mana kofa. Ban Allah ka tafi zan da ku saboda sa kasan duba. Hango me matsalar take wanda za a gyara. Ko? Ka zami irin ka ina kawai dole sai ka shimfiɗa kafet sannan zaka kwanta a ƙarƙashin mota ka duba abu. Ban Allah taimako ne fa. Taimako? Daga taimako? Yanzu fulleli cikin daren nan ni na san me na fitowa? Malam dakata kuɗi kake nema kuma kuɗi za mu biya ka kuɗi kuma masu tsoka ka mana aiki mu biya ka. Kai Nura wartakaki abin da kai wallahi za ka jami tun da sun ka nuna ma za su baka abin da shi kamata ni shi kamata kai hakuri ni ma haka ni shafa ma da sola do Allah Nura kakka jaminci do Allah kakka jami ha do Allah ku yi hakuri ba matsala wallahi
amma aka da muka lawo su'alin wannan abokan tafiyar naku na ciki bacci suke ne? Kai, ka gansu ne? Ido na idan su. Ya very stupid. To ai shi yasa muka ce ba ma son ka buɗe ƙofar nan saboda iyalanmu ne a ciki. Matata ce da matarsa sai kanwanmu. Ka gani? Kai da shi. So ko ka je ka leƙa mana mata. Baka san kishin su muke ba ne? Haka ne. Haka ne. Gane mutane. Allah bai. DJ aka yi. Allah bai ni dan neman alfarma ne a dan sallame ni saboda ni bana cikin abokan ango kuma bana cikin danginsa ban san kowa a cikin su ba. Ni an kira ni ne aiki akan zan tashi karfe 12 dare saboda ina da wani aikin da zan je in kwana kuma gashi yadda ta kama ni an banni nan kaga ni bana cikin dangin kowa. Gaskiya ne kai da bai kamata a rike ka ba. Ina zuwa. Sa DJ ne ya gama aikinsa kuma yana so ya tafi a sallame shi tunda shi ba shi da alaka da harkar bikin. Kai dan sanda. Sa. Wato na kula har yanzu kai babu abin da ya dame ka da batan matata Jamila. No sa, duk duniya an banda kai babu wanda ya kai jin bakin ciki da bacin rai da batan anti. Sorry sa. Kai DJ, koma cikin 'yan uwanka ka zauna ka ci gaba da jira ka shiga cikin inconclusive. Je ka zauna! Ka ɓata min kai? Ha? Ya ɗan sanda. Sa. Ba ango bane nan da amarya? Su ne. Kuma na ajiye su a nan kuma suka ajiyu? Gaskiya ne, dole. Duk saboda batan matata? Wannan gaskiya ne. Ko ba za su bar nan gurin ba. Ba za mu rabu da su ba har sai na samu labari mai kyau na cewar an gama tata. Gaskiya ne, ni ne shaida. Akaram kallahu in ba za ka damu ba zan ɗanyi wani tambihi. A sani na da ƙwarewa ta da yawon duniya da nai. Ko lokacin da muka ɗauko shanu da mun ɗauko mota ragagagaga sai an buɗe mana gilas. Mu zo mu wannan. Ballantana waɗannan 'ya'ya bani na Adama a rufe wannan bakin gilashin suna ciki ai kamata ya a buɗe su ma 'yar iska nan da muke shaƙa su shaƙa amma hakan ni ban ga alamun adalci a cikin al'amarin nan. Kaga malam baka nake wa'annan da kake magana akai matanmu ne dan haka babu abin da ya shafe ka da su kaka kare mana maganar su. Kaga yana da gaskiya ka gane kuma ka san cewa batirin motar nan ya riga ya sanyi yana da kyau mu buɗe musu kofa su sha iska. Wai dama duk maganar da an kai mutane ne a cikin wagga mota tunda kun ka je kun ka sawo nama kun ka tau har yanzu a ce mutane ne ga motar ga kai wagga fa akwai magana fa akwai fa wallahi wagga magana a kas. Ba za ka gane bane mai nawa matan mu masu kuɗi ba sa damuwa da irin wannan rayuwar duk abin da kake tunani su ba haka suke ba abin da ya dame su. Haka ne ka san kuma mun tsaya a restaurant sun ci abinci kafin mu shigo daga Abuja. Wai shi me shi hana ku ci abinci ga restaurant din kun ka zo guri na kun ka ci nama? Cikin mu ne dan fada. Cikin mu ne dan fada. Gaskiya da walakin gora amiya. Ba yadda za a yi a ce dan adam mai rai da numfashi i kwanta a cikin mota a ce ku zauna a gurin samani ku ci nama a zo har yanzu wannan hayaniyar da muke ba su tayi wato mutukar ba baliyan mutum ya sha ba ko zakami haka ba za ta taɓa faruwa ba a ba samani ka duba al'amarin. Wallahi tallahi wallahi ko ku haɗa min gaskiya wallahi ko in aza muku kai wallahi in aza muku ba wani abu ba ni jin tsoron komai shi yasa ni kana man dare. Kaga dan Allah ku saurara ku ajiye maka ku ajiye ni magana ba ai sai mu sassanta tsakanin da ku ba magana ce ta daga jijiyar wuya ba ka ajiye makamin. Ba maganar ajiye makami za ku faɗa mana gaskiya ko kuma sai mun aiwatar da abin da zuciyarmu take. Allah dan annabi ka sauke wannan makamin sai mu magana ta fahimta ka ajiye makamin sai mu sasanta. Ajiye me ka sasanta? Sasantawa tsakaninmu da ku ita ce akwai kuɗi 200,000 a cikin motar nan idan muka ɗauko muku muka ba ku 100,000 za su amfana muku wani abu mu dai burinmu dan Allah dan annabi ku rufa mana asiri. Wata kan sato su kun kai ko? Kunga sato su muka yi amma kun san abin da muke so da ku wannan kuɗin 200,000 suna da yawa
ba ma son su wuce don haka ku karba ku raba 100 mu dai fatan mu kawai. Kai Allah shi isan min gare ku. Na rantse da kabarin nana uwar da wallahi ba ni karɓar kwandala ta yi gare ku wallahi. In bata duk rayuwa ta sannan zo in ci haramun. Lahira mi kana ka faɗa wa ubangiji na. Wallahi tallahi ba mu yin haka nan. Ni dai da in karɓi wannan kuɗin naku kwanda in mutu a talauci. Wala ya bushe wannan. Nisan kwana. To ma'aurata tunda yanzu asuba ta yi ina ganin abinda za mu yi shine za mu yi sallar asuba. Bayan sallar asuba amarya zan ba da mota za a mai da ke gida, amma ango zai zauna tare da mu. Daga nan za mu wuce da shi state CID. Bincikenmu zai faɗaɗa ne a kansa saboda shi ne musabbabin haɗa taron da ya yi sanadiyar ɓacewar har mutum guda uku. Ango, ka shi ka je kai alwala ka zo ka ja mu limanci tunda kai ne shugaban wannan taron. Ba zan yi ba. A cikin mutane a nemo ni mana yi limancin ni ba zan yi ba. Me yasa? Ni ba zan yi sallah bane a nan gurin. Sallan ba sai da nutsuwa ake ba, ba zan yi ba. Da nutsuwa. Masoyina, ka yi haƙuri komai zai sauki insha Allah. Mu tashi mu je mu yi sallah ko? Bilkisu. Wato banda dai kada abin ya ta'azzara. Na rantsi da Allah da zan iya yin addu'a. Allah ya sa kada a gansu duka. In ya so mu zauna anan har gaban abada. Gane ba. Kowa ya ji abin da muka ji. Akwai kanwata fa a ciki ko ka manta ne? Allah sa ka same su kuma? Haka ne kuma wallahi. Shikenan ya haƙuri. Amma abin ba za ki gane ba ne, akwai takaici a abin. Na rantsi da Allah an zalunce ni fiye da duk yadda kike tunani. An cuce ni, na rantsi da Allah ni kadai fa na san irin abin da nake ji. Dayan farko? Ai, a cikin kuwa ya iya limanci. A cikin kuwa ya iya limanci. Ba mai ciran bawa in ba Allah bane. Ba mai ba da nan bawa in ba Jalla bane. Daren farko riƙe matan mutane ba imani, wallahi ba imani amari babu ko kaɗan ba imani. Suwa suka ɗauke ku ne, ina kuke kuma yanzu? Ina kuke, ina kuke. Yau, kana ji na don Allah don annabi. Ga mu nan zuwa ga mu nan yanzu za mu zuwa. Don Allah duk fatar so ku rike mana. Ga mu nan zuwa. Alhamdulillah mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu tafi gida. Mu ce mu tafi. Mu ce mu tafi. Waye ce da kai? Kuma? A'a. Matan naka nawa ne? Kai. Jama'a ku saurare ni. Kuna jina ko? Kuna jina? Bari kan mu kashe su, kada mu kashe su. Ku bari jami'an tsaro su kawai mu mika musu a hannunsu. Da Allah ku bari. Me amfanin su? Allah ina miki nan gurin dan Allah ku taimaka ku kai mu gidan mu dan Allah. Anti Jamila, kina ina? Ga jakanki nan. Uncle Mahmud. Yawwa, ga jami'an tsaron can ga can, ku bari masu zo shikenan. Yawa yalla bai fita sola. Wallahi tallahi ku zo ku iske suna. Ha? Wallahi ga maganin ku nan wallahi. Da za a sai ku kar. Sai suke sarrafa mana. Karki damu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Ba za mu rabu ba, mutuwa ce kadai za ta raba ni da ke. Muna tare kuma har abada. Ranka daɗe.
Dan ka rike ga barayin. Wannan mutum bai su ne barayin kan ta gariya ga. You are finished. You are finished. Wallahi ranka dade shi ce shi ba mu kuɗi ni ce ba mu so mu haram. Yazo shi sai tsire ga gona. Ni sun ka tsede su. Ranka dade ban da man danna masa dalma. Kai. Dukkaninku a ba ku waya ku kira gida ku sanar da su nemi likafani dan dukkan ku sai mun kashe ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyo Allah na dan Allah ku taimaki. Dan Allah ku ya hakuri. Tsautsayi ne dan Allah. In iska kawai. Marasa mutunci. Ya hakuri. Sun wahalanti. Sannu. Ka duba ko oga abinda matar shi sai bai ga laifinta ba ko kada. Ga abin da yake mata. To ayan sun je gida ma dole ba ta hakuri. Ina ga saboda bai gane ta da wuri bane. Wallahi inda mata ta ce oga. Ina zuwa sai na fara faffalle ta da mari. Shap. Ai inda ni ne ma sai na tattaka ta gaba daya. Sai na rusa ta. Amma na san dole ta bashi hakuri a gidan sun je gida. Zai ba ta hakuri sun je gida. Kai. To. Abokaina sai in ce muku na gode ko? Sai hakuri. Kun san sha'anin aikinmu yanda yake. Tunda yanzu an duba an ga cewa ba ku da hannu a ciki. Allah ya kwace ku. Sai ku yi hakuri. Sai an kwana biyu ko? Yawwa, to sannunku. Yawwa. Amma dai wallahi tsakanina da kai Allah ya isa. Tsakaninka da shi Allah ya isa ko tsakanina da kai Allah ya isa. To amma ban da renin wayo ni na kawo ka nan wajen. Ni fa waya nake yi. Shanuna sun je kudu. Na ce a ba su ruwa da abinci. Shegiyar yarinyar nan kanwarsa Fa'iza. Ita ta sa ni a wannan bala'in. Wallahi in naje sai na tattaka ta. Ni fa ina shigowa nan wajen da ya dinga tafkata kamar ya samu jaki. Shi sa ina kallon ga na ce kai ne saboda a rage min wuta kai ma ka dan karba. Ni ma shi yasa ana cikin wannan gashin ina ganin Yusuf da ce shi ne. Za ku kwace garin ko kuma suna mai da ku ciki ne? Shi dan me kuke ana? Balau ka ba hanyar ka ba gaban ku. Come on, leave this place. Wallahi wala ci gani ba. Na sha wuta. Wallahi na ji jiki. To tsaya. Kai waya aike ka. To ni ba ga ba dina ba. Sabon shiga a cikin lamari. Aka ce mun rabi za ka sha. Ni ko da na tashi na ce sai na shanye shi dukkanin full dose. Wallahi na gani aka ce mun in sha kafin awa. Ai ko da na shanye ina jin awa ɗaya bai gama cika ba na ji kai na yayi nauyi na so mu ji jam a cikin shi yasa duk wurin dinan nan ka bi ka rikice nan ba a ba dole rikice ba dole rikice wallahi na da na sani yin dinan nan da na sani da wani ba saboda ai ban ta zai zo da irin wannan matsalan ba wannan dan sandan Allah ka san irin kular da ni biyu na rantsi da Allah ina wani murje gashin baki kamar tsohuwar gafiya yanzu wannan ni ban bugi bakin shi ba ni wallahi zan gure shi zan daga ina kuma tafiyar nisan kwana da yawa ba ɗaya ba ne da yabo kuma wata ran za a gabe ba gaibu ba ne wata ran in kai ne gobe ai ba kai ba ne wata ran in wani ne gobe ai ba shi ba ne ba mai ciran bawa in ba Allah ba ne ba mai ba da ran bawa in ba jalla ba ne nisan kwana in aka yi wata ran ai kusa ne duk musulmi ya yadda da Allah wanga batu dole ne dina sauri ne su ta zo ai kusa ne na yarda da Allah na yarda da nisan kwana mu kasance da Allah za mu samu nisan kwana kuma yayi zafi maganin shi Allah nisan kwana muka sa